Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Malam, tambaya ta farko. Samari da dama kala suke bi wajen neman aure. Ba kala ake kallo a yi aure. Na'am malam, a shawaranka me ya kamata a duba wajen neman aure? Nagarta ake duba. Yawwa malam, wani irin haƙƙi ya kamata iyaye su duba wajen samawa ‘ya'yayensu ‘ya'yaye na gari? Daga hakkin ɗanka a kanka, hakkin ɗanka ne a kanka, dole uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Na'am malam. Yana daga hakkin ɗanki a kanki, dole ubansa ya zama mutumin kirki ne. Na'am malam. Malam sai ga wasu maza da matan kawai suna bin rudin kuɗi ne, wai har cewa ake wai ta yi wub da shi ko ya yi wub da ita. Kar ki je ki ɗauko wani shashashin anguwa ya zama shine uban 'ya'yanki. Kar ka je ka ɗauko wata daƙiƙiyar anguwa ta zama uwar 'ya'yanka. Haka ne.